lafiya ta tarin Allah, a lafiya mai jifa da jifar Allahu, a lafiya mai zance da zancen Allahu, a lafiya saraukin duniya saraukin lahira Muhammadu Rasulullahi. Kama salamun bayan salamun lafiya mai tutar lahu mai tutar la ilaha illallahu. Kaga dan gata a fadar sarki, kaga sarki a inda sarki yake shiga lafiya mai cikakken sade. Baka damu da akbar majerin Allah tun bawon kawai kai ka tani sallah masa mun garigi a barka wala tabarkin rabbana abika tsira wani da bai kai rabi ba kai ne jumla ya limamin mala'iku wala yake ka mu gusa ko mu ba ma yi akan kadan Abdullahi kai ka ma kun almar arwa'i sarari ka fitattara fili mai kara gudun doki mafarkin kurma ka wuce fassara ya mai duniya bari ya hira mai tsaron kwashi ya goma tara busa tankali ta yasu da baura mu ga damu nan mu tana fitta matsayira Muhammadu Rasulullahi kai sabon musa fazibin Allah ne a fajan kauna Abubakar jigo ne Umar mai sama shadani ne haske bi Usman faɗe ne ba na su kayantar Ali sarkin taro maza ga garkuwa suna jin tsoro zaki warka za su kai masu horo karfin malin ta bani koyo bane ba in ji Muhammadu Rasulullahi ya professor hankali ya advisor hankali ya mai hankaltar da hankali Muhammadu Rasulullahi alafiya mai lulu mai azurfa mai tagulla Muhammadu Rasulullahi lafiya mai buraka mai doki alafiya mai alfadari Muhammadu Rasulullahi alafiya wanda yake Jibril ya ce i alafiya wanda yake Azrafi ya ce i ma'ana idan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam farin wata shakallo ko dine mamayewa nuri bin nuri aini bil aini sai Muhammadu Rasulullahi saraukin duniya saraukin lahira lafiya mai takudda mai masu sarki mai kal'aya mai bahar mai zarbi Muhammadu Rasulullahi sarki mai almundu nake faɗa maka alafiya mai rawani tun babu rawani alafiya mai isa tun babu isa alafiya mai dama tun babu dama alafiya mai kyautar da babu mai irin ta Muhammadu Rasulullahi alafiya mai karkada da karan hanci Muhammadu Rasulullahi alafiya mai fararen gidaniya Muhammadu Rasulullahi alafiya mai tokayen gabai Muhammadu Rasulullahi alafiya a jihar hanjala a cikin Muhammadu Rasulullahi alafiya mai tamtamiya alafiya mai karrama alafiya mai hasan wani usaini alafiya na mutum mazaje ta kamiyan makiya Muhammadu Rasulullahi lafiya dan abdu lafiya dan abdul madallabi lafiya dan hashim dukkan Allah ko da koguna Muhammadu Rasulullahi sun zanta alafiya manzon Allah kai ne kace wanda kace Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kai ne mai bayarwa kai ne mai akwai ayin da babu akwai Muhammadu Rasulullahi kaba salamun bayan salamu alafiya mai murmushi da feshin haske alafiya ta jallin ubangiji Muhammadu Rasulullahi ramatu matu sai billahi mumin nake faɗa maka Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam mai sabon man masu baba maki alafiya mai kalibin wali alafiya mai hamza mafarauci Muhammadu Rasulullahi alafiya mai bilalu alafiya nuruddin nuri alafiya ainin bi aini sai Muhammadu Rasulullahi saraukin duniya saraukin lahira Muhammadu Rasulullahi alafiya manzon Allah kai ne wanda kake tarbi mai haske alafiya manzon Allah kai ne wanda in ka zo haske alafiya manzon Allah kai ne wanda ka zo kyauta ta zo Muhammadu Rasulullahi alafiya manzon Allah kai ne wanda kace Jibril ya ce i alafiya manzon Allah kai ne wanda kace Abubakar ya ce i alafiya manzon Allah kai ne wanda kace Bilal ya ce i alafiya manzon Allah gaba salamun bai salamun alafiya zu'idin zuhurmatu Muhammadu Rasulullahi kai ne da tuno ba mu za a gaban ka kowa ya zo kaman ka ga mutu Muhammadu Rasulullahi kowa ya mutu kai kadai ne rayi kowa ya bace kai kadai ake gani Muhammadu Rasulullahi alafiya mai amina ta haihuwar asbahi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal katib lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi ga gadari gidani azim bazan tafi ba sai na faɗi imamuna jagora na mai nuna mana hanya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam alafiya masoyin annabi alafiya mai haƙuri irin na manzon Allah alafiya mai tawaru irin na manzon Allah alafiya shiru sani Allah ran nake fada maka alafiya jagora na dole in fifita ka sama da kowa kai ne wanda kake nuna mana hanya ta manzon Allah sallallahu